wanda ya halicce ka ya ce sai ka taɓe ka bari ka ga jibin me yasa ni yanzu abin da nake so idan kai nasiha ce kake son kai nasiha ne kai ka san akwai abubuwan da kake waɗanda ba su da kyau ka je ka gyara kanka na ji na gode kai mun tunatarwa a matsayin ka na musulmi wanda kake da haƙƙi a kaina ka mun tunatarwa ko na gode Allah ya saka da alkhairi kai kaɗan ka gaya mun cewa ba abin da kake wa Allah sabo a kai ina zuwa faɗa ta na ce muna sabawa Allah ka gyara su Allah ka bani iko amma dai naka da kake a fili shine nake so ka daina a fili dole in yi a fili saboda waka nake waka kuma dole a fili ake ni ne zama na wai ne da abin da nake da abin da kake aliji da ai da haramun ne ni ban yadda haramun Allah haramun ai in dai ka gana wanda nake haramun in dai ka gana wanda nake haramun ne waka da nake haramun ce wallahi ta aliji ta ma haramun ce da Allah in yi magana da ba sai na ƙara yi ba ne za ka ce okay saboda shi ka san tunanin shi in ka fiye magana in yana magana akan tamu da ƙarfi so zai domination din no I'm not after domination actually I'm just like that to I'm sorry wallahi that is not my aim mun saka take ne kamar muna so mu kure ka kuma ba mu kana kure ba a to ai in dai da magana za a yi wallahi ba za ku kure ne ba ka san sanda ya fito ta ya fara yin bidiyo na yadda da wata abubuwa a wannan hirar sai na fuskanci akwai wata abubuwa da ba mu isa mu canza shi ba kuliyan da kake da shi inda ya ce babu shi ma baya shawara farko shi al'amuran shi in dai abu ne na zamani gaskiya ni ba na shawara da kowa rayuwa ma gaba ɗaya a tsaya mana kafin ka ja mun zagi wait matsala na da kai kenan fa jita matsala na da kai kenan fa kafin ka ja mun zagi bara ka je a gurin dan arewa da iyaye da Allah da annabi da al'ada in ka ce ka kauce musu sai ka sha zagi kafin ka ja mun zagi tsaya mana tsaya ka ji kafin ka ja mun zagi duk mutumin da yake duba social media na ya je ya duba ya gani yana da kyakkyawar mu'amala da mahaifiyata abinda nake faɗa a nan gudun shine mamata ba yar boko bace mamata a Sokoto take zama ni na aikin soja bacin na gama aikin soja na shiga kasashe kusan 23 na yawon duniyan da zamani ya canza ba za ta iya gani ba abin da ya shafi zamani wanda ba za ta fahimta ba zan yi shawara da ita saboda idan na tsaya mana ka ji saboda idan na yi shawara da ita perception nata za ta dora mu amma in na ga mata nace mami in nace mata mami ke min addu'a ga abin da nake ne ta san cewa in na je na samu gurin ta zan dawo ban shan giya ban shan sigari ko shisha ban sha baka isa ka nuna budurwata ba baka isa ka kawo mutum mahaluki kwaya ɗaya ba a duniya wace ce a wancan ai fim ne yayi fim muka yayi okay a fim ta musulunta fim ne mana ba reality ba ko amma menene a fim ne ko ba me zaka faɗa har ne kai ma addu'a gaskiya kawo halar da zan yi Allah ya isa ne ta ce Allah ya saka da alheri kana ji kai fim ne kana ji abin da nake so ka fahimta shi na bari waya talk amma dai kafin kai maganan M dina a waka in samu in kai gurin da irin su Chris Brown suke kaiwa yanda in nayi magana shugaban kasan manyan kasashen duniya za su iya su saurare ni ko su kira influence kenan a cikin society ga zahiri ya faru a ga zahiri ya faru a yan kana labarin cewa yakin Biafra bai kai bala'i ba a gurin gwamnatin Najeriya kamar yan sas ko baka labari me yasa saboda Davido ya posting Chris Brown ya masa posting su kuma in can mutane su ne leaders na duniya in baka sani star na duniya shi yake leading duniya da duk abin da ya roka a gurin shugabannin duniya sai an masa so wannan influence din nake so in samu saboda da ni da Bilal Bella da Ali Jita da Naziru Sarkin Waka da Auta MG Auta Waziri mu dawo gida idan an taba mu yi magana duniya ta ji mu kare yancin Bahaushe mu dawo gida mu yi wa addinin aiki tunda kullun shi dan arewa da addini ake raba ake cin amanin sa. That is him. And then after that, make the money that people are making through music. Yanzu ka je ka duba ba reni bane ba zagi bane. Mutum nawa ne yanzu ɗinka wanda suka yi waka ka je ka same su ka gani. Baka ciki saboda yanzu kai mun yi magana da kai amma kashi 80 cikin 100 na mawakan da suka yi waka kafin lokacin da muke yara duk wanda ka je ka ba naira 10,000 yanzu zai karba wannan wani irin rayuwa ce ya za in kwashi zunubi kuma in kwashi talauci. To su a kudin an gaya ma kudi suke suna samun kudi suna samun kudi daga yanzu har tufe sai mutu ba zai talauci ba. Kuma mate ɗinka ne a waka. Ba mate ɗina ba ne, ya da fara. To a kadda irin fituwan kwa ka fito irin 2023 din nan ko? Misali, right? Mate ɗinka ne a waka yanzu ka je ka duba ire-iren mate ɗin shi waɗanda suke kowa ya fi ƙarfin matsalolinsa. In za ka yi wannan abun don roman shi kai in ba za ka yi ba ka ya ce zai magana ka bashi yayi in na gama yi sai kai ta magana in mun gama magana ba ita ce ai ina son yi magana da ne at least ko ko kawo mun attack I'll drop something why talk attack kuke kawo ni abin da na fahimta da kai to farko ni a sanda ka fara yin bidiyon nan na taba ni mutane sun kira ni manyan mutane da ce sojan baya tun fa kafin fara na kira ka na ma magana ba mun yi magana da a ni na kira ka wallahi ni ne na kira kan baka manta after na fara ba kafin in fara ba mu yi maganar da kai ba mun yi maganar da kai mun yi maganar da Ali Nuhu
ni na gaya ma yadda nake tunanin canja music ba lallai ta yadda kai kake tunani ba maybe min misunderstanding juna ni na gaya ma na canja music a arewa ta yanzu Ali Jita mun fayi maganar nan ta waya kace mu hanyar nan fa da kake so ka bi soja ita ce daidai a harkan waka amma mutanen mu ba za su dauka ba billahi la ilaha illa huwa abin da ka faɗa ki bari ga ma hanya ni da ita ce mun kai yanda kake so a yi haka hanyar take amma yan arewa ba za su dauka ba ka taɓa zuwa kotu ka taɓa zuwa kotu na sha zuwa kotu mana aka kai ka ƙara a to wake ba alƙali bane podcast muke shi ma ba alƙali bane shi baya bari ai magana ka daina haka da Allah ya shiru to shi kenan na yi shiru okay in kuma za a samu wani ko salatif ne a rufe bakin sa mun gama a ringa daya masa mu je ce ma na canza music ta yadda nake tunanin I'm still proud of it yara da yawa sun kwaikwaye ni irin su da mench su ga yara na su boskido duka ni ne mentor din su me yasa saboda na canza waka na daina yi da mace sai nake yi ni kadai sai na zama na fitar da waka daban shi kuma ta yadda yake so ya canza waka a tunanin shi kenan ya samu influence yadda in ya zo yi magana a arewa za a saurare shi yan arewa ba su saurara na farko saboda ka sauka a layi a gana barin halal da kunya ko ka sauka a layin al'adarka ta addininka bayan da za su saurare ka dama waka ba ta addini ni kuma na sauka da al'ada sannan ya ce dan Allah ka bari in gama sai ka bana sannan ya ce bayan da za ka sa addini a duk abin da muke mun kuma muka ce bayan da za a yi kai musamman ka tashi a dan arewa musulmi ka ce ba ka sa addini a cikin al'amuran gaba a gani farko da na fara waka ina duba gidanmu babana baya so wani ba ka tarihi na yadda na fara waka waka ta taimake ni sanda ina waka ya zan mun tashi a wahala muna yara ba kamar yadda 'ya'yanmu yanzu suke ba cikin gata da jin daɗi shekaru 30 da suka wuce za ga da struggle din da muka tashi yayan namu ma da yadda suka rene wasu an bar su a nan suna wahala su music da Qur'ani yana ɗaya daga cikin abin da yake cire min tension tun na yaro na sauraron kuma sai da kai ni kaɗai haka na kwance so music ba wai dan nemi kuɗi na fara shi bane kawai Allah ya halicce ni ne ina son music tsaniya ma na fara yin music ba ma san za a zo ana music ba sai dai ga na turawa lokacin a channel so da baya duk na ganin wannan bidiyon amma bai taɓa burge ni amma ni ina son music so music ya zo cire ni da na baro Abuja ina secondary school ina gama secondary school na da Kano sai na fara yin waka baba na ji labari na waka a sojoji ya aiko mu a kama saboda yanda baya so na yi waka har sojoji ya aiko ya za a kama tsohon soja ne tsohon soja ne ya zauna a bariki ne ya za a zauna a gidan shi ina waka yaƙi da ta ko'ina ta baya son waƙar ko misali zarafi haka Allah ya to daga ƙarshe in gaya ma cutting story short babana sai da ya ce kaga waƙar nan ni na hana ta yanzu amma kaga ita ta riƙe mu sai da zan to sana'ar da yake yi babu ya da gida waƙar dai da nake da ita da ake kula da iyaye kuma na su wurin 40 a gidan da waƙar nan har ya mutu yana shi mu amma sai ce ma abu daya abin da bana so a waƙar nan a ce a daina tafiya ana waƙa da mata duk sai na ajiye wannan so kaga wannan na bi shawarar shi sannan al'adance na kauce wannan magana addini ne so in da imagine babana yana raye zo in yi wannan bidiyon irin wanda kake yi kamar yadda mahaifiyarka tana raye ko mahaifiyata tana raye ko irin wannan bidiyon da kake na rike wata ko idan ina tunanin ko suna raye ko ba su raye ba kyau babu kyau ya ba kyau so amma kai kana ganin in dai zai kai ka ga wani level ko kuma wani nasara za ka iya yi saboda haka hanyar take ba haka take ba haka take na ga ma na shi yasa ku yan arewa da ba ku yin haka ba ku je ko ina ba kuna guri daya wallahi ba ku je ba ga zahiri dan arewa mawaki baya samun kuɗi sai ya je gidan biki ban yadda ba na samun kuɗi ba ina samu daidai kuma ko me za ka yi duk abin da ka samu daga gidan biki ya fara in na gama za ka fara amsa da Allah mawaki zai sai ya je gidan biki ya samu kuɗi soja ba zai je inda harkar music ne bari zama kamar da bidiyo yanda yake cewa kake tunani ba saboda har yanzu layin da ya dauka ba irin wakar da ake yi ne na yan YouTube na yan Hausa film da suke yi zai waka mace ta amsa mai ba abin da ya canza bidiyo da kake ganin ka riƙe yarinya har yanzu baka yi standard din bidiyon ni da na yi ba a ina ai baka da bidiyon da ya fi nawa baka da bidiyo kwaya ɗaya da ya fi nawa a je YouTube a kalla yan kallo a'a ba sai munna ba anan yan kallo ku je YouTube ku kalli waƙoƙin jita ku je YouTube ku kalli waƙoƙi na sai ku yi justify period sannan inda kake ai ba a taɓa wani mai kashe kuɗi a waka ba irina tun 2021 nake sa miliyan 8 a waka ba yaro na ne yake ma bidiyo tun 2021 nake sa miliyan 8 a waka ka je ka kalla Zara
waka nawa mun waka nawa mun waka ɗaya mun waka ɗaya mun I love you bidiyon da ya ma editing da shi ni na sai mai I love you ita kadai ce mun da ya ma ni na sai Haskana wanda yake wa Diamond Platinum su waka ka je ka duba shi je mun zara tun 2021 nake biyan naira miliyan 8 ai mun waka ba a taba yin mutum kwaya ɗaya da ya biya naira miliyan 8 kaf arewacin Najeriya aka mi shutun waka ba